ko abinci ban kawo biyo ba zai kawo komai da Allah. Ayyo ne ya Allah cikin zufa fuskar yan mata. Waya ne duk ma na ga a rayuwar ma ke kin ja baya. To ya zan yi ne duk gaba ɗaya nake gaya miki a harkokin nan na gaba ɗaya kwanakin nan sai na ji azoran Allah duk ya biya ni ba abin da isa gaba na ake dukan uku mutuwar tsohon nan dan kwari. Kin ga yanzu ba mu da dan kwari makaɗin mu. Allah ya sa ya koma ga mahaliccin mu. Yau a duniyan nan balangada mai goge shi ma ya riga mu gidan gaskiya. Yau kin ga ado mai jiman da muke fargaba da shi babu. Ni ba komai nake tunani ba yaran yan daudu na baya da za su fito su nake tausayawa. Yaya ya kike ganin za mu yi wai kina nufin nan ke ma wai gida za ki koma? A'a wai ba za ki rungumi kaddara. Wai da dan abin da muke je mai dan kasa dai. A rasa kullun kana ji. Me yi sanyi? Ai ba a fara me aka fara? Wallahi ba a fara komai ba. Ita duniya Allah ya halicce ta da faɗi. Saboda haka mu ma 'yan adam ya halicce mu sakata mu wala mu barar je mu miƙe sawayen mu duniya an kaɗe mai ta tsuke ma wuya ka tafi in ko kawo ko ta iya son ranka shi kenan sai a dade ana bugawa da kai mu irin mu ne ake shanya mu a rana na taba ki da alsheri kishiya ta taba kishiya da bakin wuta yaya kace na taba ki da alsheri kenan wannan magana ne baki ji ta ba ina ganin sai ki ce me da mana sauti ba tafiya zaki yi me da sauti shine magana ba gudu ba ta da baya wa ni yanzu da ki ce mu Tsaya mana muna shirar duniya ki ce za ki tafi tun daga yanzu. Ina da appointment. Ki ce mun kowa a gidan nan. Magana fa nake yi. Menene? Mai. Ban gane ana miki magana kina dauke kai ba ina zaki je ni? Dan Allah dan Annabi ka ba hankali. A'a. To me ya ba za ka takura mu? Ki saki mana rayin mutunci kin san musu waye? Bar gani ni ba kwace wallahi na huce ka ci mu mutunci wallahi na huce ka ci mu mutunci. Wallahi ki taka hankali mu nan garin da kika zo mu kika samu saboda kware ki kwantar da magana ki hankali. Mu ba haka ba kawai mu zaki san ba daɗi wallahi zama da mu. Yanzu ne saboda ka gani ba kwace zaka ci mu mutunci. Me na magana cin mutunci? Wallahi tallahi. To in mutuncin ne ma sai ya ci miki tunda ke kika fara ciwo mutane wace take? Ni koyotacce. Kai ya haka ba barka dai ina gajiya lafiya kalau madalla sannu dai
kai me hada kuwa kin gaishe ya dauka ni yar iska ce daga gani na ni ba kwashe wai mu je lodging yar iska ce wallahi na ba yar iska bace na wuce ka kai ni lodging billahi lazi au iskancin da kake yi wato kai yanzu ba za ka bar wannan iya shege da kake babu wannan fa yawa ne fa ka san me alakan mu da ita kawai da zuwa kawai wannan sai ido ne kawai ka kyale mu harkar mutun da lokacin ka ya wuce babu masauki nake nema masauki wallahi tallahi ba kuwa ce ni a garin ban da ido wallahi tallahi Allah sarki Allah sarki yanzu kika zo kenan wallahi yanzu kai ban da rahin mutunci irin wannan shi zaka shuka ni ba wani magana da ina magana kada mun magana ege dan uba ka ba da mu da ya haya muka yi wasan kasa uban naka mai sai da kasat da shi muka yi wasan kasa za ka zo za ka yi mata ɗauka amarya sannu dai yanzu kai da ki haƙuri kin ji kine min zance ba ki da Allah ya masauki nake nema Allah sarki ba komai gidan na dai ina da iyali za ki iya zama ko da iyali na adalla to zo mu tafi ko mu je zo mu je taho Allah daga nesa kike ake wallahi Allah ya sunan ki da ni nan wuce kin ji me gida sai na dawo ban gane ba za ka tafi ga hular kama haka na mantawa ashe ba wula kan haba ni na ji kan ba nauyi he da yamma to amma dai ka san gidan nan ba komai kuma na gaya maka ban gane ba komai ba to ba kayan abinci ya kare ba komai a gidan nan ya kare kwarai ke yanzu hakin ya saki ce min kayan abinci ya kare kwarai ya muka yi da ke lissafin da muka yi yau kwanan shi na to shi kenan amma dai ka san yau fa wata ɗaya da siyo abincinka amma ai mun yi lissafi da ke abincin nan zai kai wata ɗaya da kwana shida ina kwana shidan suka tafi wani kwana shida ni ban san an ɗibi na kwana shida an kai gida ko kana nufin cewa iyayena zan kai har ka isa ka ci da iyayena na sayo doya kwana 10 to na sayo masara kwana 5 an yi maganan dawa da gero kwana 5 20 kenan na sayo shinkafa ta 10 ko ba haka bane na ƙaro shinkafa ta 10 ta 6 ko kunya ba ka ji ba ka ji dai ba ka ji dai an ɗiba an kai gida an ɗiba an kai gida an ɗiba an kai gida ina nufin cewa iyayena zan kai har ka isa ka ci da iyayena me na san me ci bare bai na kasa idan ka da kunya wallahi gara ta buhu nawa kawo mun gara buhu nawa ban ka sau da ba ka ringa kana siyarwa gurasa cewa amma dai ka ci gurasa ko kuli babu gurasar har gidan ku ka iba ka kai gurasar ka manta da shinkafa da masara da aka kawo gero ma buhu nawa aka kawo gidan nan ina nan gidan a ina a nan din to ban ake lissafi ma ni ina da raguwa kana da raguwa a gidan ba nawa aka karba nawa aka karba tunda abun bincike za a tunda abun ya zo bincike nawa na kai nawa na kai 1,500 din sadaki ba amma gundarin dukiyar nawa na bada nawa na bada nake shi ma 2,000 ne magana ta kare ni dai yau yadda kullu ta haifi iliya haka nake sai ka zauna haka ƙwarai ku aini wannan karan dai duniya ta mun daurin da ya mamanti sai abin da kika zaki danye abin da ke zaki tuni kyale ni ai zan iya hakura